kar ka biyo mu idan ka san kana da tsoro. Bun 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 bun. Moto to. Rayuwa ta da kasada. Kafin mutu yau. Jiya wani ya mutu wallahi. Kai Alhaji, magana ake yi na wasa da rayuwa. Kana jin tsoro ko kuma baka ji. Kai yaro, kana takaman ka iya moto. Nace kana takaman ka iya mota. In ka san ka iya moto ko kana hawa moto, to ga babanka. Nace to ga babanka. Mahaukaci ya faɗa rijiya. Yace kanku ake ji, wallahi wanka nake yi. Magana ake yi na gurmanta ta. Kai yaro, kana takaman ka iya moto, wallahi ƙarya kake yi. Nace ƙarya kake yi. Idan ka zo gaban gwamna, nace idan ka zo gaban gurmanta, wallahi baka iya komai ba. Gubernan baka da tsoro kuma ka iya moto. Yaro ƙarya yake ya bi ka, wallahi ƙaryan yaro ya bi ka. The biggest outside man, 2 boys. Moto gwamna dan bula uba. Yaro ka iya moto. Gwamna. Yaro baya moto wallahi. Yaro baya moto dan bula uba. Tun Najeriya da Nijar.